hadisin nan ko mun gama shi ko mun kusa gama shi. Hadisin Aisha, hadisi 165 haka ne? Babi na 32 babu hukumul mani, babu hukuncin mani. Hadisu Aisha ta su'ilat anil mani. Hadis na Aisha an tambaye ta game da hukuncin mani yusibu thawba wanda zai taba tufafin mutum. Faqalat ce kuntu aghsiluhu min thawbi rasulillah. Na kasance nakan wanke mani daga cikin tufafin Annabi sallallahu alaihi wasallam fa yakhruju ila salati mazalla sai fita zuwa sallah wa atharul ghasli fi thawbihi. Ina ganin gurbin wanki wadda ne a jikin tufafinsa buqa ulma'i tambarin ruwan yana nan bai ma bushe ba. Wanda yasa muka ce Imam Muslim yayi babin da hukumul mani. Bukhari ya kawo hadisin Aisha. An fahimci da mun faɗi cewa al-Imam Milulu ya yi aiki ne da abwabu Muslim a hadithul Bukhari. An gani Abdul Baqi haka yayi. Dan nazm, kyawun nazm na abwab Muslim ya kece Bukhari. Ingancin hadisai kuma Bukhari ya wuce Muslim. To sai ya dauki kowane dauki a inda yafi kwarewa. Shi wannan ya dauki abwab dinsa, wannan kuma ya dauki ahadith ɗinsa. Fanima dan haka a daga cikin hukuncin abin da ya shafi mani muka ce idan mani ya fita shike tabbatar da jarba ta samu mutum, amma banda lokacin da mani ya fita babu sha'awa a cikinsa, haka muka ce. Amma idan mani ya fita da sha'awa to janaba ta tabbata. Kenan mani shi ke jawo janaba. Hanya ta farko da muka ce malam fatawal hindiya sun faɗi wannan. Na biyu kuma muka ce a samu ilaj, a samu batan kan kaciya a jikin mace ko dabba ko al'auran namiji dubararsa ko mede ya zama dai babu ma inzali to janaba ta tabbata. Ko da dabba ne mutum ya tara bai inzali ba janaba ta tabbata. An gane? To a matsalar da nake so mu tattauna shine matsalar kewayawan mata. Mutum na da mace sama da ɗaya, matan shi 2, matan shi 3, matan shi 4. In ma a lokacin da ake da kuyangai yana da kuyangwai, yana da kuyangu, yana da bayi, shin yana halatta da janabar wannan matar da ka samu da wannan matar baka mata wanka ba ka je ka tara da wannan matar? Shin yana halatta janabar wannan matar baka mata wanka ba ka je ka tara da wannan matar, shi yana halatta ko bai halatta? An fahimce ni yanzu? Shine fiqhin da nake so mu tattauna. Akwai riwayar da ke cikin sahih Muslim kitabul haid babu jawazi nawmil junubi wastihbabil wudu'i la. Imam Muslim yayi babi yace halaccin mutum ya kwanta da janaba a jikinsa, amma mustahabbi kuma inda zai ala da haka aka fi so. An gane? Akwai riwayar Anas dan Malik yace annabi sallallahu alaihi wasallam kana yudufu ala nisa'ihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam 282 yake ce Anas dan Malik yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan kewaye matan shi bi ghuslin wahid da wanka daya. Annabi kan kewaye matansa, wannan matar ya fita je dakin wannan matar, ya fita je dakin wannan matar da wanka guda daya. An gane? Anas yake cewa manzon Allah yakan yi wanka ne daya. In mun kula a wannan riwayar matan manzon Allah adadinsu za mu ji kuma adadin matan yanzu a wata riwayar daban. Annabi yakan je ɗakin wannan duka ya kiwaya su, amma daga ƙarshe sai ya gama kiwayawarsa duka ya tara da su sai wanka nawa? Ɗaya. Akwai riwayar da ke Bukhari kitabul ghusl babul junubi yakhruju wa yamshi fi suqi. Anas dan Malik still yake cewa kana nabi sallallahu alaihi wasallam yufu ala nisa'ihi fil lailatil wahida. Manzon Allah a dare ɗaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan kewaya matan shi gaba daya. Walahu yawma idhin tis'u niswa. Anas yace a lokacin manzon Allah fa matan shi 9. Zai je ya biya bukatarsa da wannan matar, ya fita je gidan wannan a dare daya, ya biya bukatar shi da wannan matar, ya fita je gidan waccan matar, ya biya bukatar shi da ita. Mata 9 nan duka manzon Allah yakan kewaye kansu ya biya bukatarsa da su. Bayan ya gama sai ya musu wanka guda ɗaya. An gane? To amma mu gane wannan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi alazim al-abada shi amul ma'bud. Yace
akwai fahimtar malamai game da wai shin rabon kwana akan annabi wajibi ne ko ba wajibi bane saboda faɗin Allah da ke cewa fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum Allah ya ce in kuka ji tsoron ba za ku yi adalci ba ku aure mace daya to shin al'adlu bainaz zawjat adalci tsakanin mataye ana yin shi ne a babin nafaka wal kiswa da kuma raban shi karan kansa kwana in muna magana akan raban kwana muna magana ne akan abin da Bahaushe yake cewa girki kun dai gane Hausar shi muke faɗa to shin annabi sallallahu alaihi wasallam wannan raban kwanan akan shi wajibi ne ko ba wajibi bane saboda faɗin Allah da cewa turji man tasha'u min hunna wa tu'u ilaika man tasha kana da dama ka kusanto da wanda kaga dama ka biya bukatar kare ta ka nisantar da wanda kaga dama baka da bukatar biyan bukata ita to wasu suka fahimci cewa rabon kwana kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajibi ne amma wannan maganar ku kalle tana da question mark in muka ce wajibi ne to a wannan abin da manzon Allah yayi na tarawa da mata guda tara a dare guda in ko kula ai ba da me kwanan kuma aka ce fi lailatin a dare guda mun sha faɗin cewa idan mutum na da mata biyu ko mata uku da yawa daga cikin malamai suna cewa da rana 'yancin miji ne dare ne haƙƙin mai kwana da rana kana da dama ka zaga ka je gidan wata matarka ka ci abinci ka biya buƙatar ka matuƙar ba zai cutar da mai girki ba idan ka san da rana idan ka je gidan wata ka biya buƙatar ka da daddare mai girki ba za ka biya mata buƙata ba nan ne mahazuri yake tasowa kar ka yi tunda za ka cutar da wannan idan ka je ka ci abincin waccan da ba girkinta ba wannan abincinta ba za ka ci ba zai zama fitina to yanzu a babun kulle ƙofofin fitina ka bar wancan malaman da kawai ibn Daqiq al-Eid mai littafin Ihkamul Ihkam sharhin Umda ibn Qudama mai littafin Al-Mughni da Imam an-Nawawi a cikin mai littafin Al-Majmu' su suna ma da fahimtar cewa a kulle ƙofofin nan ma fa shi yafi maza idan zaka je gidan mace kawai ka je ka dan buƙatar zuwa gidan farko ka je ka dan ka duba su annabi yakan duba matan shi so biyu ya je da safe ya duba su ya je da yamma ya duba su akwai waye da ba kuma ta manzo Allah yakan zo matar da ba girke ita ba zai zo ya bude labule ne leka ya gaishe ta sai ya wuce wata riwaya ko manzo Allah in yazo baya zama anan ne ma yasa ai aka samu case din ya annabi lima tuharimu ma ahallallahu laka tabtaghi mardata azwajik cewa Zainab annabin yazo ɗakin ta bai fita da wuri ashe an zuma take ba manzon Allah yake sha sai su Aisha suka hada plan suka ce ya manzon Allah muna jin kana warin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace wallahi ba tafi ma bane zuma ne take bani nake sha wanda ya tabbatar da kenan baya jimawa a ɗakin matan da ba girkin su kuna gane karatun da haka da wanne yasa shi Ibn Qudama da sauran malamai suka ce ba za ka jima ba kana shiga za ka yi dan zaman ka ne dan gwargwadon uzurin da ita mai girki ko mai kwana ba za ta fahimci an cutar da ita ba amma yace idan uzuri ya sa ka zauna ka jima dan a samu tentative adalci suka ce wajibi ne ranar girkin ita ma waccan ka biya ta zaman da kai nawa ɗaya a ɗakin wani ita ma kamata awa ɗaya kwanan wannan ka fahimci karatun nan kafin ka zo kuna fahimta wato na ga ya nutsu ne sosai wallahi ba tsoro fa na ga wato ya sa hankalin shi ba yana gane karatu yau ko sai babbago an gane ibnu qudama yace dole idan aka samu abin da ya ci ma lokaci na girkin wata yace to wajibi ne ita ma waccan a girkin wannan ka biya ta an fahimce ni to amma jumhur sun saba wannan fahimtar ta wayannan malamai cewa ai matan kamatan nisa'um harthul lakum Allah ya ce nisa'ukum matayanku jam'i ya kawo harthul lakum fatu harthakum annashi'tum daga cikin fasiri da aka yi a babin tarawa daga cikin fasiri da aka yi shine duk lokacin da ka ga dama an fahimce ni to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan kuma
annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai taba yin abin da ya zamba daidai ba, hasha wa kalla, annabi ba zai yi ba. Kuma nan babu magana idiyawul khususiyya fa, saboda inda khususiyya ne za a samu wasu ababai da za su nuna khususiyya ne. Annabi da idan yayi sai ya ce to amma kar ku yi fa al'umma ta, wannan ni kadai Allah ya bawa, kar ku yi. Wasu malamai suka ce da rana kana da dama, da daddare ba ka da dama don fitar da mai girki. Wasu malamai kuma sun ma faɗaɗa, sun tafi akan cewa ko da daddare kake da buƙatan wannan matar taka, idan amma wannan ce mai girki, idan ka zo ka gidan wannan ɗin a daren da misali bayan sallan magariba a bayan sallan isha ka je gidan wannan matar zaka biya buƙatar ka da ita, kuma ka zo gidan girkin mai kwanan ka iya biyan buƙatar ka, suka ce babu wani haramci ciki. Hujjar shine wannan hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam gashi yayi, an fahimce ni? To wasu malamai kuma suna ganin cewa dan a kulle kofar tashin hankali, shi zaman aure zama ne na fahimta. Yau afwan, suka ce still Allah madaukin sarki da ya bude mana wannan kofar, inda ba don wannan kofar ba, suka ce zai zama a cikin ta'addu zawjat na daga cikin manufofin da ake ƙara aure kai. Manufofin da ake ƙara aure na daga cikin manufofin za a rasa wata manufa guda. A daga cikin manufofin ƙara aure kamar da Abu Malik ya kawo a cikin fiqh sunna da kuma ahkamun nisa, cewa namiji Allah ya bambanta buƙatuwarsa ga mace da irin bambancin buƙatar mace zuwa ga namiji. Sha'amu ba ɗaya bane. Ibn Qayyim ma haka ya faɗa, yace buƙatar namiji da buƙatar mace ba ɗaya bane, sha'amu ma ba ɗaya bane. Shi yasa Allah bai ɗora mana takaba ba, Allah bai ɗora mana idda ba, an gane Allah bai ɗora mana jinin al'ada ba. Akwai namijin da kullum ne yana da buƙatar ya tara da mace. To yanzu idan wannan matar da take da girki tana jinin al'ada za ta yi kwana 7. Ka zo gidanta za ka yi kwana 2. Kai kuma za ka illatu, za ka cutu wajen kwana 2 baka yi mu'amala da mace ba. Kun gane sannan? Da ranar mai tafiya aiki ne ba zai yi ka lokaci za ka biya bukatar, amma ka san aka kwana ba a biya bukatar akwai damuwa. To ai matar ka ce, ya matar ka za a ce ka zauna da damuwa wai dan ba girkinta ba. Daga cikin manufofin ƙara auren a ya rushe. Kun gane? Yanzu kaga idan wannan jinin ada dama an ka zo gidanka za ka kwana, akwai abin da za ka yi? Yasa na kalima hit kul huwa adhan fatin nisaa fil mahid wala taqrabuhunna hatta yadhurna fa idza tadahharna fa'atuhunna min haythu amarakumullah. Dama wannan ba kar uzi ita, to wannan fa matar ka ce, kana da dama ka biya bukatar ka anan da daddare in wannan na da damuwa ko ba ta da lafiya, ko kuna ganewa, ko ba ta da lafiya ko tana da jini ko wani abu, suka ce kofa a buɗe take. Abajidda masha Allah. Amma kuma fa maganar shi nan tana da kyau. Wato akwai ta magana da yanzu ka Ibn Qayyim ya yi ta. Bari mu je kan maganar. Bari mu je. To ko bai tambaya ba za a zo kan karatu? Akwai riwayar da ke suna Abi Dawud. Ku bude mu ga hadisi 218. Akwai riwayar Anas a wurin? Suna Abi Dawud 208. 218 za a samu hadisin Anas ko? An samu? 218 Anas ne ba? An Anas yake cewa anna Rasulullahi tafa zata yawmin ala nisa'ihi. Anas dan Malik ya kiwaye matan shi wata rana. Kun ji? Zata yawmin. Wata rana. Kenan ba kullu annabi yake ba. Once in a blue moon ne, wata rana annabi ya kewaye kan matan shi gaba daya fi ghuslin wahid, da wanka daya. Kenan da mazala ya gama kewaye matan nashi gaba dayan su sai musu wanka guda daya. Akwai riwayar da ke Bukhari hadisin 268 still daga Anas, yace kana nabi sallallahu alaihi wasallam yudriku ala nisaihi, yaduru ala nisaihi afwan, mazala ya kasance na kewaye matansa fi sa'atil wahida min al-layli wan nahari, a wani yankin lokaci da daddare ne ko da rana ne, wa hunna 11, a lokacin ma matan annabi 11 ne. Maganan malaman da nace muku sun bada dama, kana da dama ka tara da matarka da ba ce mai gihe da rana, suna da hadisi ko ba su da? Suna da shi, da rana ko da daddare. Qultu li Anas aw yadufuhu, shi Qatada shine rawi zuwa ga Anas, sai ya ce a'a kuma annabin na iya yin haka mata 11, yayi tara da wannan, ya tara da wannan, ya tara da wannan.
kuna da tahaddathu anna udiya quwwata 30. Anas yace ai mu sahabbai muna tattauna tsakanin mu cewa ubangiji yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam karfin biyan bukata na mutum ɗaya mutum 30. da haka ce annabi yayi kada kai tsammanin kamar halittar ku ɗaya a halittar ku ba ɗaya bane, shi an mishi karfin biyan bukata na mutum 30. qala sa'id an qatada inna anas haddathahum. sa'id ta hanyar sa'id zuwa ga qatada shi bai ce matan annabi lokacin 11 sai ce a annabi matan annabi lokacin tis'u niswa mayan matan manzo Allah guda 9 ne, an gane. shi yasa al-azim al-abadi a cikin al-ma'bud sharh sunan abi daud yake cewa a wannan hadisin zamu fahimci cewa ba dole bane ga mutumin da yake da mata 2 3 ya gana da buƙatar ya tara da wannan matar ya je ya tara da waccan matar a gidanta, yana da wannan buƙatar, yace ba dole bane dan ya tara nan sai yayi wanka sannan zai je tara da waccan, a'a amma kuma sai dai malamai suka ce dole yayi tsarki, ya wanke al'aurarsa, ya gyara jikin shi dan kare ɗebi abin jikin wata ya je ya sa a jikin wata, yayi tsarki. in ma son samu yayi alwala, saboda ai manzala ya ce dan ɗayan ku ya tara da iyalin shi yana so ya sake komawa ya sake, manzala ya ce falyatawadda bainahuma wudu'an, yayi alwala tsakani saboda zai bashi kuzari. ita alwalar malamai sun yi bincike game da hikimar da yasa manzala ya ce alwala har wankan da ake yi, manzala malamai sun yi bincike me yasa ake yin wankan nan, amfani ne ga dan adam, an gane. Still ku buɗe Abu Dawud muga akwai hadisi na 2135 2135 za ku same shi, ruwayar Aisha ce. an samu ruwayar Aisha, qalat Aisha yabna ukti kana rasulullahi la yufaddilu ba'duna ala ba'din fil qasmi. Aisha dige cewa tana gaya wa Abdullah ibn Zubair dan yar uwarta, tace manzon Allah ka samu abu jida, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance baya fifita matan shi sashi akan sashi. kun ji magana Aisha, shi yasa nace muku manzon Allah ba kure shi yake haka ba. abinda annabi ya fi rayuwa akai shine alqismu bainaz zawjat, rabon kwana tsakanin matan. Aisha ce manzon Allah bai fifita wata mata akan wata mata a babin rabon kwana, mai mukfi inda na a zaman ma da yake a wajenmu. in annabi ya zo ɗakin ki, adadin lokaci da manzo Allah zai baki shi zai ba wancan, shi zai ba wancan. in minti 5 zai yi to 5 zai yi gaba daya, in minti 10 zai dukkan ku manzo Allah minti 10 zai muku. wa kana qalla yawmun illa huwa yadufu alaina jami'an. Aisha take cewa yana yin wahala a samu wani yini ya zo ya wuce face sai kaga manzo Allah ya kewaye kanmu gaba ɗaya duka matan shi. yana wahala a ce annabi yana gari ana nan babu issues na baki kuma a ce manzo Allah bai je gidan matan shi duka ba, tace gaskiya yana wahala. fa yadnu min kulli imra'atin min ghairi masisin. wannan sai dace annabi zai zo kusa da mace amma babu wani abu da zai shiga tsakanin shi da ita. kun kula kenan ba kullu annabi yake yin wannan ba, dan yana zuwa zai zo kusa da mace, zauna da ita kan gadanta ko kan shimfidarta, su yi magana, bukatunta a ce fananta, abincinta duk ai magana, amma babu wani abu da zai shiga tsakanin shi da ita. hatta ya buluga ilallati huwa yawmuha. manzo Allah har ya kai zuwa ga matar da yau girkinta ne, fa yabitu indaha, manzo Allah sai kwana a wajenta. wala qad qalat saudatu bintu zam'a, wata rana na sauda kusan da yake manzo Allah ya aure ta da ita fara aura ai bayan mutuwan na Khadija, kafin nan ya aura Aisha, ko mace mai kiba dama kuma dattijuwa ce. hina anisar wa faraqat an yi fariqa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da ta ga cewa fa akwai yiwuwar annabi sallallahu alaihi wasallam, ta fara ji a jikinta cewa manzon Allah yanzu bai da buƙatar zama da ita, annabi zai sake ta. sai ta ce ya rasulullah yaumi li Aisha, ta ce ya ma'aikin Allah ranan girki na ba Aisha. shi rabon kwanan gidan annabi sallallahu alaihi wasallam kwana ɗaiɗai ne, ba kwana biyu ake irin namu ba. shi maganan kwana ba hakkin namiji bane, kwana nawa mata za su na yi ba, bibbiyu, uku, ba hakkin namiji bane, hakkin mata ne. idan yanzu ka ƙara mata, su matan ne za ka ba su lokaci, ka ba su dama su zauna. idan ba za a samu fitina ba, ka ce to ga ki uwar gida, ga ki amarya, ki ma kin zo, maganan kwana nawa kuke ga za ku raba.
idan uwar gida ta ce ɗaiɗai za a raba, amarya ta ce bibbiyu za a raba, to yanzu a ɗauki al'aƙal ne saboda wala'alla za ta cutu. Ai a cikin kwana ɗayan uwar gida amaryan akwai kwananta da ita ma a ciki, amma a cikin kwana biyun da amarya za ta ce a yi uwar gida akwai kwana ɗayan da ita ba bar samu ba. Ma sai da ka gane karatun kuwa? Ba ka gane ba, na sani. Yanzu amarya ce ka yi aure, karka da ba za ta ji karatun ba. Na ga yau ka sa abinci ma kuma yau asabar, dama kar ta zarge ka gashi ka fito da abinci ma. Misali to ka ƙara aure sai zama da ka zo da muka ce maganan hakkin kwana rabon kwana hakkin mata ne. Kai namiji sai ka ce to su tattauna, sai amarya ta ce kwana biyu take so suke yi girki, uwar gida sai ta ce kwana ɗaiɗai. In ka kula a cikin kwana ɗayan da uwar gida ta faɗa an mata kwari ai a cikin kwanan da za a wa amarya kunnan kwana ɗayan da uwar gida ta nema ai. Amma a wannan ƙarin da ita uwar amarya ta nema na ayi biyu, ita amarya ai uwar gida za ta cutu don wani ƙayi ta bata nema ba. Wani abu ne idan aka yi wannan za ta zama an yi balansin ɗin buƙatar ta, wannan ma an yi balansin biyun ko ɗayan ɗaya, to sai a ɗauki alaƙal. Lokacin da yanzu wannan ta ce kwana huɗu nake so, wannan sai ta ce kwana biyu nake so, biyu za a ɗauka. Amma akwai bambanci kuma tsakanin Ibn Hajar al-Asqalani ya ce akwai mutanen da ba su zama gari. Wannan littafin ma kun gan shi fatoyin malamai guda 8 ne ko 10 akan abin da ya shafi mata ne zunzurutu zalla fatoyin mata ne guda 1000 a ciki. An tambaye su game da mutumin da ya za a yi da rabon kwanan mutumin da ma'aikacin gwamnati ne. Yanzu misali za ka ga mutum yana garin nan, uwar gidan shi na nan amma yana aikin gwamnati a da maturu, sai ya aure matar shi tana da maturu, zai zo nan garin ran juma'a zai kwana asabar, kwana nawa yi? Asabar zai kwana lahadi, kwana nawa yi? Lahadi zai kwana litinin ya tafi da safe, kwana nawa yi? Amma a can zai zama litinin ya kwana talata, kwana nawa? Talata ya kwana laraba ya kwana alhamis ya kwana juma'a sannan ya taho. Kaga yanzu an yi 3:4, wannan kwana ɗayan ya za a yi? Wato idan yayi kwana hudu kenan sai ya je na biyar kwana a ran alhamis da juma'a sai kwana da matira masallaci. In ya sauka a masallaci ana ya ƙara cutar da ita da kwana ɗaya yi. A can ne dai zai kwana ɗaya a masallaci. Ai waccan ce tafi wannan samun kwana da yawa. Oh, yanzu na fahimce ka. Ran da ya koma ce sai kwana a masallaci. To idan ta ƙi haƙura fa shine tambayar abajidda. Ku ne malamai ku dinga bani an san ina tambaya. Ya za a yi yanzu? Na? To bari ga malamai bari su. Me fahimtar ka kan idan ta ce ba ta yadda da kwana ɗayan nan ba kaka za a yi? Amma Markolo shirya zan zo kanka. Abdurrahman? Na? Sai aka yi ɗaya matu a bar ɗaya a nan? Tana da yara a nan suna makaranta ba ta ce a can za su makarantar su ba. Waye? Tana da yara ita ma da matar suna makaranta ba su a kata garin nan ba. Me? Kana da ilimi akan wannan abun? Baka taba karatu kai ba, kai fa? Mamar Kolo? Baka taba karatu kai ba? Wa ya taba sanin wani abu na masaniya kan wannan qadiyyar? Na'am, bismillah. So su yi sati ɗaya biyu su koma. Sannan kuma ita matan nan ɗin ita ce ta zaɓi ba ta mata ba. Mace ne wajen kasuwanci. Ta ne kuma wajen nawa. Na'am, za ka yi ƙoƙari? Da ka tambaya da kwanaki ta san da ina kan nuna garin nan.
sai na ce maka me yawwa shi yawwa to yanzu waji daya wannan ta yadda kace mai kwana 3 ta yadda da 3 mai 4 ta yadda da 4 ai yanzu wadda za ta dauke ka kwana 4 ka zauna ita ai ta ma sai ta yadda dole ne fa mu gane wannan abin. Imam al-Afifi anan yace idan za ka yi tambaya ba yanzu mun kwakwalwar mu farko kan wa take fara zuwa me nawa me 3 ce take ne ba ita ake fara tambaya ba. Ayin kuka kula mu ne muke ganin rike miji abu ne mai sauki, matan rike mijin daraja suke gani a wajen kishiya, amma rike mijin nauyi yake musu. Rike miji akwai nauyi, rike mu da kake gani mata suke wallahi yana da nauyi. Wallahi alazim, iya zamanka da mace iya yawan complaint ɗinkan ta yi ba daidai ba. Idan baka tare da ita za ta samu dama ta yi kitso, ta yi lalle, ta ɗan yi wankinta, ta ɗan yi wanke-wankinta, ta ɗan gyara gidanta, ta ɗan juya ɗakinta, kula da idan kana nan 90% ɗawainiyarta na kanka. Kuma complaint ɗinka zai fi yawa don baka ba ta lokacin da za ta gyara ba. Baki lalle ba, ga kanki baki kitso ba, to kuma kana nan kaci a dafa ma shayi, kaci a ma jinja, kaci a ma kaza, kaci a dafa maka indomi, an dafa kaci a ma shinka, kace za ka yi baki duk lokacin ka cinye. Da daddare uzurinka, da safe uzurinka, da yamma uzurinka. Kun kula riƙewan yana musu nauyi? Wannan fa ita hutu take samu na ɗawainiyoyinka. Kenan wa ya kamata a fara tambaya? Wadda za ta ɗauki ɗawainiyarka, amma mu hankalin mu kan wannan yake zuwa dan an cinye mata kwana ɗaya. Yanzu na cikin ya fito fili? Idan aka ce za ta riƙe ka, ta ma alfarman za ta riƙe ka. To sai a dawo kan wannan wadda za ta bada kwana ɗayanta, sai a tambaye ta kin yadda? In ta ce ta yadda, shikenan yanzu case solve. Idan ji ta ce ba ta yadda ba, shine malamai suka ce to akwai options guda biyu. Option na farko shine ko dai ku yi cinikin wannan kwanan ka biya ta haƙƙinta ne. Haƙƙinta ne. Nawa za ka biya ta? Dan na ga matar da na hukunta irin wannan ta ce mijin ya bata 100,000 a kwana ɗaya. Wallahi akramaka Allah, wallahi cewa ta yi 100,000. Ya ba mayar. Tafiya wato wani abu ne ta so masa, sai yake da bukatan, ita ta haifu yake da bukatan zai tafi da wata matarsa, amma a cikin tafiyar akwai kwananta ɗaya da zai shiga damuwa. To sai ta ce a yi ciniki kawai a bata kuɗinta. Aka yi ciniki naira 100,000, ya tafi ma kuma sai kwana bisa kare mata transfer 200,000. Na ce aiki lafiya. Kama sun shi ba zan faɗa ba ne. Duk kwana 100,000 ba lafiya ba? An gane? Na? Bai da kuɗi kamar yana? Ciniki za ku yi ai. Liyu fi idu sa'atin min sa'ati. Idan yanzu zai da ba ta 500 shi kenan. Akwai wadata. Akwai wadata. Idan har ta ƙi idan kuma to ta ƙi yadda a bata kuɗi fa. Sheikh Isa? An ci a yi yarjejeniya ta ce bata yadda ba, kwananta ɗaya sai an bata. A yi ciniki a bata kuɗi, ta ce ba za a bata kuɗi ba. Malamai suka ce idan ya zamanto ba yadda za a yi a biya ta wannan kwanan, kuma ya alaƙa da neman abincinka. Idan baka je ba, abincin da kake nemowa ka ba su samu, ba za ka samu, ba za ka iya ciyo musu haram, ko za ka yi rasa aikinka. La yukallifullahu nafsan illa abin da za ka iya kenan. In ka ta da ba ta gunguni ba. An gane? Akwai to shine sai ayyumi take cewa yawmi li Aisha fa qabila. Yini na inji Sauda tace na ba Aisha. Sauda binti Sama. Zalika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam minha, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai karbu wannan daga Sauda, fa qalat yaqulu fi dhalika anzalallahu ta'ala wa fi amthaliha arahu. Ai suke cewa irin akan haka ne ma
nake ganin Allah madaukin sarki saukar da fadin sa da kisha in imra'atun khafat min baliha nushuzan aw iradan fala junaha alaihima an yusliha bainahuma sulha wa sulhu khair. Wannan yake nuna maka kenan galibin abin da annabi ya fiye shine ba tarawa da mace a girkin wata ba. Zai zo ya ji bukatun ke ji matsalolin ke tashi tafiyarsa, amma kuma waccan kofar shi ma kuma jaiz ne. Akwai ra'ayi shi sai tana cikin Irwaul Galil fi takrij hadith Manar Sabil hadisi na 2023 tace kana Rasulullahi yadkhulu alayya fi yawmin ghaira yawmi, ai cikin cewa manzo Allah yana shigowa a ranar da ba rana ta ba, fa yanalu minni kullu shay'in al-jima'. Aisha tace duk abin da ka san manzon Allah zai yi da iyalinsa in ya shigo wajena, duk wani abu da ka sani zai yi da ni, amma ban da tarawa. In ji Aisha, kuma hadisin ya inganta. To wannan halali ne ka tara da wannan da wancan bayan ka gama sai kai wanka nawa. To ga fuska ta biyu, abin da ya fi tsafta ya fi kyau shine in ka gama tarawa da wannan kan ka je ɗakin waccan to kai wanka. An gane? Ku buɗe Abi Dawud hadisin 219. Yana ce Ibn Majah ma hadisin 219. Za ku ga ruwaya ta dan bambanta kaɗan dan ta Ibn Majah na ɗauko, amma dai ku buɗe za ku same ta 219. Abi Rafi' maula Rasulullah ba? Man san ka samu? 219 Abi Rafi' ba? Maula Rasulullah sallallahu alaihi anna Rasulullah tafa ala nisa'ihi. Abi Rafi' intaccen barin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa manzo Allah wata rana ya kewaye kan matansa fi lailatin a dare guda, duka yana tarawa da su. Faghtasala inda kulli imra'atin minhunna ghuslan. Idan manzo Allah ya gama tarawa da wani a dare dai fa, in ya fito sai ya wanka, in ya ji dakin wannan ya tara da ya fito sai ya wanka. Fa qalat ya rasul, fa qultu ya rasulullah, Abi Rafi sai ce ya ma'aikin Allah, law iktasalta ghuslan wahida, ya manzo Allah ina ma a ci da bayan ka ga biyan bukata duka sai kai wanka daya. Qala annabi sai ce hadha azka wa athhar wa atyab. Manzo Allah ya ce kun samu ruwayar? Manzo Allah ya ce wannan yafi tsafta, yafi tsarki, yafi kyau. Ya zama ka yi wanka anan ka je can, ka yi wanka anan ka je can, ka yi wanka ka je can, wannan yafi tsafta. Da haka amma wancan kuma idan ka yi ma yayi. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a cikin littafin sa Kitabu Ibn Nabawi fasali na 100 yace shi dan adam ya kamata ya gane wani abu, abin da ya shafi biyan bukata da tarawa da iyali. Yace ana so idan mutum zai tara iyalin shi, Ibn al-Qayyim yace zama akwai sha'awa. Mani yace production din shi ake yi, kuma ana production ne daga abincin da kake ci. Yace ya zama akwai sha'awa dan adam ya tara iyali. Yace ta yadda za a gane akwai sha'awa, yace a samu tashin al'aura, sannan kuma kada ya matsanta wa kanshi lokacin babu sha'awa, al'aurar bata tashi ba, jikin shi baya bukatan abin, yace kada ya kallafa wa ransa sai yayi. Ta yaya? Yace bi fikrin, yayi ta tunani abin cewa wai dole sai sha'awar ta zo, ko kuma ya dinga kallon ababen da za su tun fa za isi Ibn Qayyim yace dinga kallon abin da dole wai sai ya tada sha'awar bayan babu, yace sai yayi. Yace cikin haka akwai cutarwa wa gangan jikinsa. Shi sinadarin da ke tayar da sha'awa ya samar da sha'awa har mani ya sauka, yace bai bukatan gaggawa, bai bukatan sauri. Shi abai da Allah yake yin shi process by process, kuma ana yin shi ne slowly kaɗan. To lokacin da ka ce yanzu abin sai ya zo da ƙarfi, sai ya zo da wuri, sai ka tada abin ya zo, ya ce zai zama production ɗin zai zama da sauri, wadda wannan yana iya cutar da shi. Sa ga wani lokaci ya ce idan mutum ya gama biyan buƙatar zai ji ya biya buƙata amma babu gamsuwa, saboda a lokacin da ya ma biya buƙatar production ɗin is on process. To wannan kuma zai sa ga can marinan mutum ya fara ciwo, bayansa ya fara ciwo, marashi ta fara ciwo, gashi kuma ya biya bukatar. Yace to production is on process. To shi yasa yace a bari sai akwai sha'awa. Sannan yake cewa wala yanbaghi an yastari shahawatul jima' yatakallafu wa yahmil nafsahu alaiha wa libadir idha hajat bihi kathratul mani. Yace kuma ana so idan mutum zai tara da iyalin shi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a riwayar Jabir ko yake cewa manzon Allah yace kada mutum ya zo ya afkawa iyalinsa haka, ya gabatar da wasa kafin afkawa. Yace saboda a haka din wannan wasan yana iya sa ruwan mani ya karu. Process in production din a wannan lokacin da dama akwai, ya zama an yi facilitating din shi kadan. Yace to wannan yafi sama wa namiji gamsuwa, saboda a duk lokacin da mutum ya fitar da wannan ruwan a jikinsa yana samun mishi ababai manya-manya guda 5.
daga ciki malamai suka ce akwai zai ji shi hankali shi ya da jikin shi, sannan zai ji shi ya samu nutsuwa, sannan zai ji farin ciki. Ya ce amma lokacin da ya zama maniyin bai da yawa, kawai yana zuwa tarawar yana zuwa tare, ya ce akwai cutarwa ma ita matar ma, akwai sura ga ita matar. Akwai auren da malam ya sani wannan abin yasa wallahi mata cewa ta zauna ba dole wallahi sai da auren ya mutu. Ta ce shi ita mijinta kawai haka yake, daga ya zo kawai biya bukatarsa. Ta ce babu wasa babu, har ma ibn al-qayyim a cikin wannan littafin yake cewa ana so namiji ya yi wasa da iyalin shi, yace sumbance ta, ya sha bakinta, ya tattaba jikinta, ya taba mata inda zai tare ita ma sha'awarta dan biya mata bukata. Wannan shine zai sa idan an gama ita ma ta ji murna da farin ciki. Yace galibin mata zaka samu wani lokaci namiji zai biya bukatar shi da su, shi ba bukatar ya biya ba, ya fitar da abin da zai dame shi ne, ana gama sai garan su ya baci. Amma matar da ta samu biyan bukata yace za ka ga ta wuni cikin farin ciki ko ta kwana cikin farin ciki. Yace to abu ne da ya zama ana so ya zama walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Kai ma idan kana da bukatan abu, ita ma bai Allah ce fa ka samu mata wannan abin da za ta ji daɗin shi. Ibn Qayyim sanne ya ce wal yahzarul jima'il ajus, ana so mutum ya dinga hankali da tarawa da tsohuwa tukub. Ko da aure ne, kai yaro karami ka je ka nemi mace mai shekara 70 ka aura, shekara ka 25-30 ka je ka nemi mai shekara 70 ka aura. Na? Tana da kuɗi? Kuɗin ta ba basali. Wasagiratin lati la tuɗa mithluha, yace da yarinya karama da a irin ta din ba a fiye tarawa da ita ba, wallati la shahwata laha, da kuma matar da bata kai ya zama tana da sha'awa a jikinta ba. Yace wannan yana raunanar da kai din, yana raunanar da kai. Saboda duk abin da za ka yi akwai abin da a kana tarawa. Ibn Qayyim yace yana ƙara jan hankalinka wajen tarawar. A ita jikin matar taka a mu'amalar ame akwai abin da yake ƙara jan hankalinka, amma lokacin da yanzu ka fara duk jikinta babu abin da zai ja hankalinka, fata ta duk ta kwikwiye kai kuma gashi yaro karami da kai, yace zai zama yana raunanar da kai kullum, yau da gobe yana raunanar da kai. An gane? Yace amma maganar malaman da suke cewa wai tarawa da bazawara ya fi tarawa da budurwa, yace fa qiyasun fasidun batil, yace kiyasi ne fasid barna. Dan annabi ya warna na Khadija yace ba fa ana nufin, me yasa manzo Allah ya ce wa Jabir halla bikra, me yasa baka aure yarinya karama ba budurwa wanda zaka mata wasa ta maka wasa, me yasa ya Jabir? Kene kaga anan annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana auren budurwa. Yace duk auren da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu auren sha'awa a ciki, duka aure ne na addini. Amma mu da yake annabi ya san muna da bukatan auren sha'awa, manzo Allah sai ya ce halla bikra, ka auri budurwa mana. Ban fa kuma ce kara auri zawarawa ba haka na ce ba. Shi bukata ne, akwai wadda bukatar ce za ta sa ya fi bukatan bazawarar, saboda misali an mutu an bar shi da yaya, ka auro ka duk karama yaya tana ta rike su ba ta taba haifuwa ba, bukata ce take kawo. An gane? Ibn Qayyim maganar ka wadda Mubarak yace juma'ul mar'atil mahabubati fi nafsi, tarawa da matar da a ranka kana santa, kana farin ciki da ita, kana ta faranta mare, baka da bakin cikinta, baka da haushinta, baka da komai. Yace wannan yana taimakawa wajen sama wa namiji isasshen mani. Yace amma mace idan ta bata wa namiji rai, ko da ta bashi haƙuri bai gama hucewa ba, ta so a yi mu'amalan, yace ko da za a yi shi namijin a wahala zai yi. Wannan bakin cikin da yake da shi a kanta, wannan laifin da ta yi, wannan haushin da yake ji zai sa zuciyarsa ba za ta kai sa'o makwalwa sosai ba, ballantana samun production din mani sosai. Yace ko da ku da sha'awar idan ta bata masa rai akan hanyar kafin a biya bukatar, zai nemi sha'awar ya rasa. Idan ya matsa kuma sai yayi, yace to wannan zai cutar da jikin shi, saboda ba yanzu biyan bukata na sha'awa ne, biyan bukata na karfin tsiya. Ko muna ganewa? yace ahsana ashkalul jima'i an yakuna rajulu fawqa lidhalika sammaha Allah ta'ala firashan. Yace mafi kyawun yanayin tarawa, wallahi karka ga yanzu turawa suna ta rubutu akan style kaza na da illa, style kaza na da damuwa, style kaza is very risky. Wallahi billahi tallahi kan su yi magana, wallahi malaman mu sun fada. Kawai mu ne dai ba ma karatu, ko kuma ba a san fada a wajen karatu.
yanzu kaga turawa sun yi binciken cewa mace ta zama tana saman namiji wajen biyan bukata yana da risks guda 7 ko akwai risks na damejin ita al'auran mace, risks na komawa mani tun da kaga kana ƙasa komawa mani, risks na mani ki fita sosai, risks na kaza duk kafin su Ibn Qayyim ya faɗa a cikin littafin Sa'ibun Nabawi yace me yasa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam al-waladu lil firash da na shimfiɗa ne, shimfiɗa a ƙasa ake ko a sama to matarka ya ka dace shimfiɗa da kai ce kina a ƙasa ba yace zalika aula yace saboda manin ba zai dade ba zai zo ba za ka galabaita ba. Abu na biyu yace zai fita duka. Abu na uku yace ba zai koma maka ba. Abin da ruwan jikin matarka da yake saukuwa yace ba zai shiga jikinka ba. In ma akwai wani infection ko na ba zai samu damar shiga tunda kana sama tana ƙasa ba zai samu damar shiga jikinka ba. Ko mun gane yayi rubutu kan wannan dogo masha Allah. An gane? اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد